muna magana akan abin da ya shafi ishara na wato ainihin mace. Yace bizi alal unsa, ikhtasir ka takaita alal unsa akan mace bizi, da zi ka ce hazi ko zi din, wa zi ko ka ce zi ko hazi. To amma wannan kana iya masa madda, ka ce zihi, sai ka sawa tambayin kaga dama ka ce hazihi, hazihi almar'a, hazihi sayyara da sauransu. So da haka ko ka ce zi ko kuma zihi. Haka nan ti, za ka yi cewa ti ko kuma hati, hati zi za ka iya nuna. Haka nan ta, ko ka ce ta ko hata, duk kana nuna abu wanda yake mai, wanda yake mace. Talmar'a ko tilmar'a, ma'ana kana nufin hazihi almar'a. Sai dai duka irin wannan yana da wuya ka gansu a cikin littattafai, amma za ka samu haza da hazihi kam suna nan, da hazi shi ma ana samu, amma zih ai ko ka rubuta shi ma nan yazo zihi zai karanta shi kawai, in dai ba wasali kai wa littafin ka ba, saboda duk rubutun ɗaya ne. Sai dai in ka wasalce to, amma ti ta din nan yana da wuya ka ganshi abun nan a rubutu. Yanzu in kai ma ina ga wani zai ce ka gyara, zai ce ka gyara shi. Sai ya ce wannan su ne asma'ul ishara wanda suke na me, wato ainihin na mace kenan, wanda suke na mace. Sai ya ce wa zani tani lil musannal murtafi wa fi siwahu zaini taini kurtudi. Wa zani, kaga zani wato ha zani, mutum biyu kenan, da tani ha tani kenan, lil musannal murtafi, na musanna ne wanda yake mai fata mai raf'a, wato lil musannal marfu, al murtafi din nan al marfu ake nufi. Wato kace hazani ar rajulan, hatani al mar'atan, kaga mubtada ne dukan su, da hazani da hatani dukkanin su sun zo a matsayin wato ainihin mubtada. To wannan idan kai haka kai mai kai daidai, wato ya zama muzakkar abun nan musanna na maza guda biyu, sai ka ce hazani, na mata guda biyu kuma ka ce hatani. Sai ce wa fi siwahu, in ko ba murtafi bane musannan, wato ba marfu'i bane, sai ka ce zaini, in mazaje ne guda biyu hazaini kenan, ka ce taini, in mata ne guda biyu ka ce hataini. Uzkur, ka ambaci wannan, to ɗe za ka bi ka'ida wanda take ta wato na hau, wato hazani da hatani kaga musu irabin musanna ne, marfu'ani bi me bil alif, hazaini da hataini kuma mansubani bil ya, kuma haka nan majrurani bil ya, bil alif irfa il musanna wa khila izabi mudmarin mudafan musila, kilta kaza kasnani wa thnatani kabnaini wa ibnataini yajriani wa yakhrufu liya fi jami'i hal alif raf'an nasban wa jarran ba'da alifin ba'da fathin qad ulif. To kaga karatun da muka yi a baya kenan. So saboda haka kenan, in ka san irabul musanna to wannan bai zai baka me ba, bai zai baka iskali ba. Saboda haka hazani hatani. Sai ya ce wa bi ula ashir li jam'in mutlaqa wal maddu aula ولد البودين تقى بالخاف حرفا دون لام او ماء واللام ان قدمتها ممتنعه. يتي وبئلا اشر اشر كي نوني بئلا دؤلا دؤلا لجمع جمع مطلقا سكباب قيدي واتو مطلقا سكباب قيدي كو ما زاني كو مي كو ماتا ذاك تي اولا ودنن كو كتي ها اولا waɗannan ha'ula waɗannan ya halatta ka faɗa ka sa ha'u tambihi ula ko ha'ula. Sai ya ce wal maddu aula, amma kai madda kuma shi yafi, ka ce me kenan ula'i, ula'i in ka sa wani sai ka ce ha'ula'i, saboda shi Qur'ani ta zuwa da shi, bai zo da ula ba, ya zo da me ula'i ne, amma ya halatta ka ce ula'in ma ha'ula ko ha'ula'i. Ula ana ce masa maqasuri, ula'i kuma ana ce masa mamdud. Mamdud shine wanda yake karewa da hamza, bayan alif asa hamza, wanda ya kare da alif ba hamza ana ce masa maqasur, saboda an dan takaita shi ba a sa masa wato ainihin hamza ba. To saboda haka ko maza ko mata kuma zaka iya cewa ha ula'i, ha ula'i rijalu kuma ha ula'i me
Ha'ula'in nisa. Kowanne zaka iya yi. Sai ce menene? Wal maddu aula shine nace maddan yafi kace ula'i yafi akan ula. Ha'ula'i yafi akan ha'ula. Yanzu ina ka taba ganin ha'ula din ma. Sai wuya ka ganshi a littafi. Amma Qur'ani gashi a cike ha antum ha'ula'i. Saboda haka ha'ula'i gashi nan da yawa a cikin littafai kuma. Kaman an daina amfani da ula din ma. Kawai ula'in ake me? Ake amfani da shi. To wannan ko maza ko mata haka zaka faɗa. Sai yace waladal bu'di in ko wanda zaka nunan yana nesa. Yana nesa. Intiqa to kai firici bil kafi da kafun. Kai firici da me? Da kafun. Harfan a matsayin harafi. Sai ka ce me? A'a, ka koma tun baya. Ha za sai ka ce me? Za sai ka ce me? Zaka. Zaka. Ti sai ka ce me? Tilka. Ka sa alamun da me? da kafun. Mun fahimta? To, shi ma ula'in za ka ce me? Ula'ika. Ka ƙara kafun kenan. Ula'ika. So, da ka kafun innan duka wa'incan za ka me? Za ka yi ƙara musu. Zaka tilka ula'ika. Ula'ika. Kuma da ya ce mutlaƙan a can, ula'ikan nan shi ne jam'in za ka da me? Da tilka. Wato, da namiji da mace. Sannan har da abu mai hankali ma. Wasu sun ce za a iya cewa me? Za a cewa ula'ika ɗin. Amma galibi abu mara hankali nake son in ce. Kaman dabbobi. Za ka ce ula'ikal an'am. Ula'ikal zi'ab. Ula'ikal usud. Wa'innan zakoka. Ko ula'ikal kutu. Ka gane? Suka ce za ka iya me? Za ka iya faɗa. To amma galibi ba a cika me ba. Ba a cika faɗa ba. Ba a cika faɗan wato ainihin hakan ɗin ba. An fi amfani da hazihi a wajen abubuwa wanda ba su da hankali ko kuma a ce me ko a ce tilka. Amma in ka faɗa ɗin ma ba ka yi me ba, ba ka yi laifi ba. Idan wani ya ce zummal manazila ba'da manzilatil liwa wal aisha ba'da ula'ikal ayyami. Zummal manazila ba'da manzilatil liwa. Duk wani masauki ba na liwa ba duk ka rabu da shi kawai ba masauki ba ne. Wato ba gidaje ba ne. Wala aisha ka zargi kowace irin rayuwa ba da ula'ikal ayyami bayan wa'incan kwanakin. To kaga al-ayyamu ghairu aqil ne, amma an ce me? Ula'ika. Ula'ika. Za ka yi amfani da su. Ina tuna wani ɗan teaching practice ya zo yana koya mana lugha abin nan. A lokacin muna sakandare sai ya zo yana cewa ha'ula'il huruf, ula'ikal huruf, muna ta masa dariya. A sai shi akwai inda ya je ɗan karanto. Mu dariya muke ta maza irin bai iya larabcin nan ba kawai. A zai shi kan ya sani. Mu kuma mu tambaye shi ba kawai irin mun ɗauke shi kawai bai ma san me yake yi ba kawai. A sai shi yana da hujja da mun tambaye shi ma ya zai gaya mana ko bai rube ne ba ka sai rubar da lugha kuma. Wallahi muka ɗauke shi kawai bi ta can kawai. Muka dinga masa dariya. Sai mun haɗu da juna sai mu ce ha'ula'il huruf, ula'ikal huruf. Ka san ɗalibi da raina malami ma. Ɗaliban zamani. Ta. Ya ce harfan da ka ɗan yi tuntuɓe kaɗan. To, kafin ɗinnan harfan ne. Harfan ɗinnan ana nufin harful khidab. Harful khidab. Za ka iya cewa zaka, kuma za ka iya cewa zaki. Mun fahimta? A matsayinsa na harafi. Kuma la mahalla lahu min al-i'rab. La mahalla lahu min al-i'rab. Ba za ka ce za ismul ishara kafun nan damirul khitabi waye waye dukka bashi anan za ka kawai ismul ishara. Mun fahimta? Sai ce duna lamin ba tare da ka sa lamun ba ka sa kafun din kawai ka ce za ka ka ce tilka ka ce ula'ika kaga ba ka sa lamun ba ai. Sai ce auma'a ko kuma ka sa lamun din a wajen zalika kenan. Sai ka ce me? Zalika. Alif lamin zalikal kitabu zal duk wannan na nesa ne. To amma abinda malamin suka ce idan kusa ne ka ce haza, in tsakatsaki ne ka ce me? Zaka ko hazaka. Idan kuma nesa sosai ne sai ka ce me? Zalika.
sai ka ƙara lamun ɗin. Lamun ɗin tana nuna abun yana da yana da nisa sosai, yana da nisa. Sai ce wallamu, kaga lamun in qaddamta ha, in ka riga ka kawo ha mumtani'a, mai hannuwa ce, mai hannuwa ce. Wato idan ka ce hazaka, to ba za ka ce hazalika ba, amma alanta ka ce hazaka wancan, ka kawo ha'u tambayi ɗin. Kai ne za ka ce zaka, ya halatta ka ce hazaka, hazaka, kai ne za ka ce haza, ya halatta kuma ka ce hazaka. To amma ba za ka ce hazalika ba, wannan ba a samu wato Larabawa suna faɗa ba ne, amma da an samu da sai a faɗa. To zai zama gwaranci in ka ce hazalika, sai dai ka ce mai hazaka. Wani ya ce ra'aitu bani ghabara ala yunkirunani wala ala hazaka irafi almumaddadi, ra'aitu bani ghabara ala yunkirunani, ina ga mutanen duniya ba sa inkari na. Bani ghabara, ƴaƴan ƙasa wanda asalinsu ƙasa ne, su ne mutanen duniya kin. Wala ala hazaka irafi, haka nan masu wa'in irafi, wasu wancan gidan maɗaukaka, su ma ba sa mai, ba sa inkari na. Almumaddadi abun abun, sai ce hazaka dirazi, hazaka dirafi afwan, kaga hazaka. To amma ba za ka ce hazalika ba, zaka ne yake so ya ce zaka dirafi, sai ce hazaka dirafi. To ya halatta ka faɗi haka, amma shi ma ba a cika mai ba, ba a cika faɗa ba. Wannan ma kila a waƙa ya kawo shi, saboda baitin sai tafi, ya tafi a daidai ne. Sai ce wa bihuna أو ها هنا أشير إلى دان المكان وبه الكافسلة في البود أو بثم فه أو حنا أو بهنا لكنتك أن أو هنا وبهنا أشير كينوني إلى دان المكان إذا أقولين كسا كسا بهنا ده هنا سيكتي هنا إنا أبوين يكي سيكتي هنا نني أين الكتاب هنا نن هكذا ذاك إيتيكما ها هنا كقار ها التنبيه ha huna anan, anan ne, ka ga wuri na kusa kenan. Aina huwa huna, ha huna, kusa kusa ne kenan, shi ne danil makan, wuri wanda yake na kusa. Wa bihil kafisila, amma ka haɗa kafun da shi, ai sila ka sadar da alkafu kafun bihi da shi, alkafa kafun bihi da shi, sai ka ce mai hunalika, hunalika, amma fil budi a wurin da yake nisa, wuri mai nisa sai ka ce mai hunalika. Wato wancan kenan, hunalika can kai, hunalika can, huna nan, hunalika kuma can. Sai ce au samma, ko kuma kai ishara da samma, ka ce samma can. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, kaga samma, in kaga can, wato aljanna ake kwatancinta, aljanna ne. Idan kaga can din fa zaka ga ni'ima da mulki mai girma, ita ce aljanna. To kaga an ce samma, ana nufin can, samma can. To sai ce au bi hunalikan ɗikan, ko kai firci da hunalika wancan. Hunalika shi ma mun tsallake wani ko au fu, ko kuma fu, au bi samma fu, fu ka yi magana bi samma da samma, fu ɗin nan yi magana takallam, shi ne ma'anansa, shi ne ba ana. Asalin ya kamata a ce tafawwaha, faha ya fuhu, takallama ya takallam, tafawwaha ya tafawwahu, yana magana kenan. Daga almene ne, daga alfamu aka samo shi, baki. Saboda haka sai aka ce faha ya fuhu, fu, tafawwaha ya tafawwahu, tafawwah din magana ne. Shi ne ma'anan au bi samma fu, ko ka yi magana da fu, ai in takbi fu, ka yi firiti da fu. In ka ga dama kai furiti da samma, kai afwan, in ka ce samma can. Au hanna, ko kuma kai furiti da hanna, ka ce hanna, kana nufin can, kana nufin can. Au bi hunalika, ko kai amfani da hunalika ka ce can, shi ne in ɗikan. Au bi hunalikan ɗikan, ko kuma in ɗikan kai furiti da bi hunalika, da hunalika ka ce can. Au hinna, ko kuma kai ce hinna, shi ma can kake nufi. Wato na nesan suna da yawa kenan ko? Idan ka ce huna da ha huna kusa, in ka ce huna ka nesa, to amma shi malam bai bambance wannan nesa ta kusa da nesa ta nesa ba. In ka ce huna ka nesa ne amma ta kusa, tsaka tsaki kenan. Amma in ka ce hunalika, to can,
shi yasa abin nan a fasarar zauri in an ce hunalika sai a ce wancaninka, wancaninka can kenan. To haka nan hinna shi ma can, hanna shi ma can, thamma shi ma can, duk masu nisa ne. Amma hunaka shi ne tsakatsaki, nisa na tsakatsaki, amma duk sauran kuma nisa wanda suke wato ainihin masu zurfi. To wannan shi ne wato ainihin asma'ul ishara. Kaga karatun bai da wahala ai, bai da wani wahala. Akwai mai tambaya?